To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu. Ni dai sunana Labaran Dan Gwamba. Kuma an haife ni a garin Uro Maliki kuma ta kauyen birnin Kebbi sai Allah ya muna tashi muka koma Gwamba amma yanzu dai Gwamba ne a gari na. To alhamdulillah abinda asanadiyar fara kida na na dambe ni dai gaskiya lokacin ba kidan dambe ne aiki na ba ni makadin gurmi ne a baya to ammar da Allah ya so da ikon sa sai ya kasance na ga sha'awar kidan dambe sai na fara kwaikwayon wakar dambe har Allah ya kaddari ni a haka sanadiyan kidan dambe na kenan me yasa kidan dambe ba wasu wakoki ba kamar kidan sarakuna da dai sauransu to alhamdulillah ko a yanzu nan ni da ma da nabbar kidan gurmi ni ina wakokin sarakuna tsakani da Allah sannan ina wakokin manyan mutane har na dawo ga wakar dambe tantagariyarta insha Allah kaji dalili Allah bai to yanzu zaka iya gaya min shekaran ka nawa kana wannan wakar yanzu ina da shekara 22 da wannan wakar shekara ta 22 insha Allah to alhamdulillah kasa suka ce masu iya magana suka ce inda baki ya karkata nan ya huke zuba kasan komai ra'ayi ne ni ra'ayi na yafi danganta inda wata bangaren kidan dambe ne saboda shine wannan zamani ake yin shi yau da kullun kidan sarakuna ko yan siyasa sai ta samu ne ake yin sa amma kidan dambe shi ana yin shi ne har kullun shine sanar zabe shi amma ko yanzu nan in aka ce gashi ayin wani nadi ko ana son wani awa wani dan siyasa waka zan iya kwatanta gurgudu yadda Allah ya bani wai shin ka kai shekara nawa kana wannan harka shekara ta 22 kenan ina wannan kidan dambe to zaka iya gaya min nasarorin da ka samu a wannan harka akwai su bila adadin na farko a kidan dambe na hawo mashin na hawo mota na yi gida kujera haji ce ta rage mu don haka kaga sai in ce ai nasarori babu adadi balantana magana kudi kuma alhamdulillah yau dai a duniya Allah ya bani masoya gurgurdon hali ko wani ya ki ni sai wani ya so ni to kaga nasarorin ban iya ma misalta su insha Allah wai shin a ina ka koyi wannan wakan ko akwai wani ne wanda kake kallo yake baka sha'awa ka shiga wannan harka eh to in dun ka ce kallo sai in ce ma eh ko a'a lalle ma wakan dambe suna zuwa garin mu a wannan lokacin to amma kuma ni ba wakan dambe ne a gaba na ba wannan lokacin wakata ta gurmi nake yi to amma yawan abin da ya sani har na juya na koma wakar dambe shine duk gari da aka gayyace ni da magana wakar dambe sai na tarar da masu koyawa da yawa sai na ga sana'ar ta yawa kawai sai na juyo wakar dambe ni alhali na ni ban bi uban kowa ba game da wakar dambe ban bi kowa ba ra'ayi na ne na shiga kuma Allah ya kaddare ni na samu yara masu goyon baya kamar su waziri har Allah ya kaddara irin su gayi har Allah ya kaddara muka kawo haka wai shin kana nufin duk a fagen mawakan damben duniya ba wani wanda ya baka sha'awa ka shiga dambe wallahi babu wanda ya ban sha'awa ni dai kawai a babu wanda ya ban sha'awa ni kawai abin da ya kama ni kawai ni ina ra'ayin ta ne kawai ni ma na shiga kuma ban bi kowa ba balle a ce ai ni na fito karkashin wani amma yanzu wai shin zaka iya yadda ƴaƴanka su shiga wannan harka ta kidin dambe eh to in so shiga ba illa bane ba tunda ni ma iyaye na ba na tarar da suna yi ne ba don yaro na ya tarar da ina yi ya shiga ai ba illa bane ba ina nufin yaron kai gaje ka eh ba komai ai sana'a ce to yanzu wani sako kake da shi wa sauran masoya wakokin dambe to alhamdulillah sako na ga masoyan mu masu sauraron wakoki na ko kuma masu kallon mu sai in ce ina musu fatan alkhairi Allah ubangiji ya dada mana son juna darajar manzon Allah fiye yin halitta annabin rahama to wai shin kana koyar da wasu ne wannan harka koko yanzu wani yana sha'awan wakan dambe yana sha'awan ya koya shi ma dan ya shahara wace kira zaka yi da shi koko wace shawara zaka ba shi to alhamdulillah ni dai ko yanzu ina da mama ina da garkuwa mai tare mini yaki na farko dai kenan balantana mai wani duk wani mai sha'awar ya koyi wakar ta dambe kuma yace waka ta yake so ina marhaban da shi ni bana kiyayya kuma bana jin haushin wani ya koyi waka ta amma dai ko yanzu ina mori wazirin da ya zama to ko ina nan ba a gane bana nan to nan ne na wa Allah godiya cikin mawakan dambe yau ko ina gidan nan ko bana gidan nan mutum ba zai gane cewa labaran baya nan ba sai dai in ya ji murya ta da dan bambanci kadan da ta waziri shine bambanci kawai wai shin kana tura wazirin ya wakilce ka a wasu fagagen dambe da guduma da guduma ina da ina ka tura shi a ko ina inda ake harkar wannan harkar dambe na tura shi a Lagos na tura shi a Mina na tura shi a Hadejia
na kuma tura shi a kwana gafan kai wurare ga sanan bila adadi inda na tura shi ni ba tare da ma na je ba kuma ya wadatar da jama'a to wai shin wace sako kake da shi wa ma'aikatar gargajiya ta Najeriya da ta jihar ku to alhamdulillah bunƙasa wannan harka ta waƙa gargajiya to alhamdulillah abinda annan mu arewa an tsere mu da wani abu yau da zara an kace harkar gargajiya sai ka ji wasu maluma ko kuma wasu dai wa'anda su ba shine damuwarsu ba damuwarsu su samu kuɗi su sa aljihunsu ga wani bangare amma in an ce gargajiya sai ka ji sun ce shirka ko ba kyau ko alhali kuma kowa da inda Allah ya hore mai hurumin da zai ci abinci amma su ba sa iya gane wannan sai dai su ba ya da kyau a dai bari a dai bari ta fara wa ta fara wa da ka jamu